masu screen recording kun fara? Kun fara? Thank you. Dan baban Gawuna. Dan baban Gawuna. Dan baban Gawuna. So nawa na kirawo ka? Dan baban Gawuna so 3 na kirawo ka. Dan baban Gawuna sanda muka fara gwagwarmaya. Da ni da kai muka fara gwagwarmaya. Da kilishi. Muka fara gwagwarmaya. Muje nan. Saboda ni ban iya zage-zage ba. Ni ban iya cin mutuncin mutane ba. Menene kuka ci gaba da naku gwagwarmaye ni na yi gefe. Ni da kai dan baban Gawuna mun yi zaman mutunci. Dan baban Gawuna duk abin da zan yi a TikTok din nan ba zan yi abin da ka kai ba da ake cewa ni ina update ban taba kiran sunan mutum ba. Sai dai in zo in ba da labari na in tafi aka karantar da ni cewa ba shi da kyau waye na zo na bar harkar update din nan. Dan baban Gawuna lokacin da ka zo ka kafe ja'oji ka dinga ciwa ja'oji mutunci bayan ka ci arzikin ja'oji me ja'oji ya maka. Bana manta mun je taron bal din sarkin mawakan kasar Hausa ranar ina shigowa dan baban Gawuna kun yi fada da yaran ja'oji da kyar aka ja ku aka tafi da ku. Wani irin cin mutunci ne ba ka yi wa mutane? Sanda ka samu sarkin Kano Sunusi, ka zo kai mai kazafi, kai mai sharri, ka ce ga abin da ya yi lalata da wata yarinya. Ba kazafi kai mai ba, akwai kazafin da ya fi wannan? Akwai kazafin kai ka san ƙarya kake, ni na san ƙarya kake, uban kowa ya san ƙarya kake yi. Saboda an fara shi ne lokacin ana yin shi ƙasa-ƙasa. Akwai wata APC ma da ta gaya min former SA ce tana faɗe na ce ƙarya ne akwai abin da mutum zai ji akwai abin da mutum ba zai ji ba. Ka zo kai wa sarki ƙazafi. Kai ba ƙazafin kai ba. Ka zo kana hotel aka kama ka. Aka sare ka. Kai mai kai wa Allah ya sa aka yi maka haka, to duk rashin mutuncin da zan yi dan baba wallahi kai ka ba, da ake biyan ka kake tozarta mutane, dan baba duk wanda dan baban Gawuna aka ga yau ka kafe biyan ka kuɗi aka yi dan baban Gawuna ka kafe shi ka zage shi. Dan Allah kake yi? Ko dan ci gaban al'umma kake yi dan baban Gawuna? Kana yi ne saboda ana baku kuɗi ire-iren ku din na sani. Tunda ba ku son a zauna lafiya dan Allah dan Annabi mu je zuwa. I have nothing to lose. A yanzu. I have nothing to lose. Babu abin da kuke tunanin wanda za ku yi min ku yi silencing ɗina ba ku yi min ba. Akwai wanda ya kai ka cin mutuncin masu mutunci dan baban Gawuna? Akwai wanda ya kai ka? Yau ga ranar yabo Allah ya ji kanwar kalba dan ya mutu ba. Wallahi gwala sai warkal, gwara da kuka rubuta min a comment section. Duk wanda ya san warkal ya san warkal mutumin kirki ne bai zama da uban kowa a cikin ransa. Akwai wanda ya kai dan baban Gawuna cin mutuncin mutane da manyan arewa a cikin app din nan? Akwai wanda ya kai sa? Haran baban Gawuna kai da zaka fito kai bin mutunci ka ce wai na ci mutuncin gawa? Sanda aka yi maganar Nafi'u kai ma kai maganar sa. Kuma I felt abinda na faɗa ba daidai ne ba, na tashi faɗar ma'aikin Allah ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka cuta wa mamaci ka je ka samu makusantarsa ka nemi gafara. A inda na zo na yi mai a nan na zo na nemi gafara na bidiyo na ƙaryata kaina. Sannan har kana da bakin magana, ka bari wanda is clean yayi magana dan baban Gawuna, ba kai da
kake ci da haramun ba da zagin mutane. Ka fita a sabgata dan baban gawuna, ka san bani tsoronka. Ka fita a sabgata. Ka fita a sabgata, bani tsoronka. Ku daina fakewa da addini kuna wasu abubuwan. Ka san ni na san ka, kar ta san kar. Kar ta san kar. Kar ta san kar. Idan gani kai koma me ake da ni dan baban gawuna, kada ka ƙara sawa da ni. Ban shiga sabgarka ba. Ba ruwana da yadda kake rayuwarka. In kaga dama ai ta biyan ka kuɗi kana kafe manyan mutane, kowa ya san ƙarya kake. Kowa ya san ƙarya kake. Haka kawai ina rayuwata bana shiga sabgar kowa. Kowane ɗan bura'uwa mai warin baki ya zo ya ce wani alhakin wa? Alhakin wanda yake zuwa yake bil? Yake wa mutane bidiyo yake bil yake karɓar kuɗinsu? Ko menene? Duk ababo yake, amma ni idan ka ce za ku yi da ni. Na rantse da Allah idan na fito na fara magana abun ba zai mana kyau ba. Ba na shiga sabgarka. Ba na shiga sabgarka ɗan baban gawuna. Ka je ka ci gaba da karɓan kuɗinka a hannun mutane, kana karɓar kuɗinka kana zagin mutane, kana zagin 'yan siyasa, ya fi maka karke ta wannan layin ni da kai. Yawwa kar mu keta wannan layin. A iya sani na ni da kai mun yi zaman mutunci.